kin bani kunya, kin bani kunya nana. Ki duba abun kunyan da kika ja mana a cikin dubbannin jama'a. Yarinya tana gaya miki magana har tana kiranki da karuwa. Medina ba laifina bane. Kaman ya zaki ce ba laifinki ba fadiye miki? Ko kuma asiri yayi miki? Gani ne ke kika kai kanki har mai afkuwa ta abu. Kinga, mafita daya ce. Ya zama dole mu zubar da wannan cikin. Muna manta wannan ranar. Wacce ta kasance bakar rana a gare ni. Waiter, zo ki karbi kudin abinci. Hajiya ki bar kudin ki, na biya. Ka biya. Ban gane ka biya min ba. Na biya. Kin tabbata ki mun godiya ba. Godiya? For what? Saboda na biya miki kudin abinci mana. Ai ban saka ba. I'm sorry. Ke ce? Ni ce. Alhamdulillah, Allah na gode ma. Ashe dai addu'a ta karbu. Adda ban gane ba adda me ke da? Addu'an Allah ya kara hada ni da ke mana. Domin gaya miki abin da yake raina a wacce ranar da ban fada miki. Me kenan? Ina son ki. Kalmar da na ji ta da kidorin kunne na ya hargitsa min tunani. Na kasa gaskata cewa zahiri ne ba mafarki bane.